Domin kallon shirin Alhaki zango na 3 da ma sauran shirye-shirye sai ku shiga www.africaplus.tv don samun manhajar AD Plus Hausa on demand. Don haka wannan kotu mai adalci ta yankewa a Alhaji Sada hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotu za ta karɓe dukkanin kadarorin da ya mallaka. Duk kuɗin da ake bina na sani. Domin ta sai da su ta biya su kuɗaɗensu da suke binsa. Wani labari na ji mara daɗi wanda ya taya min da hankali. Me ka ji? Ji ne ana tarate waɗanda aka yanke hukuncin kisa. Ana iya harbe shi kowane lokaci daga su. Alhaji Sada naka? Kwarai kuwa. Ka yi wa Allah barista dan Allah barista kada in mutu. A wani gidan gyaran hali kenan ba wannan ba. To ai ba mutum ɗaya aka rataye ba. Mutum 6 aka rataye a cikin gidan nan. Ajiya? Allah ya ji kanka, Allah ya sa tafiya ta kyau. Ka kwantar da hankalinka da Allah, ka tare a cikin zuciyarka dan Allah dan Allah ya ji zuwa. Babu me muke a? Kai ba da lafiya ne aka kawo ka asibiti. Akwai ƙungiyar abokanai na sun yi alkawari suna so su taimaka mana. Me zai hana mu ɗaukaka ƙara ya apel wataƙila za mu yi nasara a kotu ta gaba. Ina barista. Gana Alhaji. Batun maganar ɗaukaka ƙaran nan ka dakatar da ita tukuna a yanzu. Sunana Alhaji Jibo. Wannan kuma ɗana ne sunansa Faisal. Ina so ka koya wa Faisal rubutu ya zama ƙwararren marubuci kamar kai a cikin kwana 7. Wannan shine taimakon da muke so kai mana. Ina tsoron na yi maka ƙarya Alhaji. Amma ba na tunanin zan iya koya masa rubutu a cikin kwana 7 kuma ya zama ƙwararre kamar ni. Ta yaya za ka ce ba za ka iya koya musu wannan aikin ba? Ake koya wa yara karatun Kur'ani su haddace bare wannan labari na nishaɗi. Baba, kullum kai fa kake ce min duk abin da zan yi in yi gaskiya kar in yi ha'inci. Kai tsaya da Allah. Kirawo su maza ka karɓi aikin nan. Wannan ba wani aiki ne mai wahala ba. Kuɗin ma ya kai kimanin miliyan 5. Miliyan 5? Kwarai kuwa, naira miliyan 5 na faɗa masa. Baba, jami'an tsaro. Me faru? Karba ka manta cewa hukuncin kisa ne akan ka. Isa kake irin wannan. Ina sane da cewar hukuncin kisa ne a rataye a wuyana. Barista, karfa ka manta ko ina akwai Allah. Alhakin kowa da dama ya